To fa ana wata sai ga wata yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kashe wani shugaban 'yan bindiga mai tare hanyar Abuja. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga lalle yana daga cikin manyan 'yan bindigan da suke zuba yaransu akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suke garkuwa da mutane domin a basu kuɗin fansa. Idan ba ku manta ba, kafin dai wannan mulkin Tinubu ya hau tun cikin mulkin Buhari, akwai lokacin da kwata-kwata hanyar Abuja sai da ta zama abin tsoro, kuma mutane suna shakkar bin wannan hanya, inda kowace rana sai ka ji an ce lalle 'yan bindiga sun tsare wannan hanya, inda za su tara mutanen da yawa a cikin motoci su tafi da su daji. Wani lokaci sai a bar motocin a bakin hanya, inda za a ce duk mutanen da suka sace su ce lalle sai an ba su kuɗin fansa. Wani lokaci kuma a take a gurin ma za ka ga sun kashe direban mota, ko kuma sun kashe wanda kwanan shi ya kare, wanda kuma kwanan su bai kare ba, a wuce da su ce lalle sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su. Kuma wayannan 'yan bindiga abin da sa ko da wani lokaci suke yin abin da suka ga dama shine su kansu jami'an tsaro, wanda idan an cuce ka su za ka yi ƙoƙarin ka kai musu ƙara, to su kansu za ka ga wani lokaci tsoron wayannan 'yan bindiga suke yin, domin su 'yan bindiga idan sun fito kawai buɗe wuta suke babu ƙa'ida, su dai kawai su samu fita, duk kuma wanda ta gaban su lalle za su kashe. To su kuma jami'an tsaro sai ka ga bindiga hannunsu, amma kuma su ba za su buɗe wuta kamar yadda 'yan bindiga nan suke buɗe wuta ba. A'a, sai su ce lalle su sai an ba su izini, domin su komai za su yi suna yin shi ne akan tsarin doka. Su ko 'yan bindiga komai za su yi ba ruwan su tsarin doka, su dai sukan ɗebo makamai ne su ɗebo alburusai da yawa wanda ya wuce lissafin ka, kawai in sun za su dinga harbi ne su buɗe wuta. Su ko jami'an tsaro kai ko da a ce buɗe wuta kai oganka bai baka izini ba, daidai da buɗe ɗaya aka fahimci cewar ya ɓace, ba a ga dalilin, ba a saka kuma dalili, ba a ga dalilin da ya sayar ya ɓata ba, to lalle fa kai za ka samu babban matsala. To shi yasa ko da wani lokaci jami'an tsaron nan suna kallon 'yan bindigan nan, amma suna shakkar menene su buɗe musu wuta, saboda ba su izini ba. Kuma akwai da dama su za ga ƙananan sojoji sukan fito kafafen sada zumunta, inda suke cewa lalle wa'innan 'yan ta'addar suke ta kama jama'a suna kashewa, lalle fa ba wai sun fi ƙarfin su ne ba, a'a manyan su ne ba su ba su izini ba. Amma a yau manyan suka ba su izini cikin awa 24, duk inda 'yan bindigan nan suke lalle za su iya ƙara da su, kuma sun riga sun fi ƙarfin su. To amma kuma duk wanda ya fito ya faɗi haka, sai ga su manyan sojojin sun zo suna jan haushin shi. Wani lokaci sai ga sanadiyar haka lalle an kore su aiki. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin ba akwai wani soja da ya fito a kafafen sada zumunta, inda ya ce lalle manyan su ne ba su dama ba, amma da an ba su dama sojojin nan za su iya kawo ƙarshen su. To amma wannan magana da ya zo ya faɗa, sanadiyar haka wannan soja daga baya ya fito ya sake sabuwar sanarwa, ya ce lalle an cire mishi kake shi, an kore shi daga aiki, dan ya fito kawai ya ce ba a ba su izinin su je su kashe wannan 'yan ta'adda ba. To kaga ba a san menene ake so a faɗa ba, domin yanzu ita ƙasar nan haka take yau. Duk wanda zai fito ya faɗi magana ta gaskiya, sai kaga manyan nan sun riga sun sa mishi ido, a ƙarshe sai suka ga sun halakar da shi. Abin da ake so yanzu a ƙasar nan shine wanda zai fito ya dinga zuga manyan ƙasar nan, idan sun yi daidai ya ce sun yi daidai, in sun yi ma ba daidai ba ya ce sun yi daidai. Yanzu kamar zan baku misali ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, abin da yake fitowa yake wa manyan ƙasar nan kenan, yasa kaga ya samu ɗaukaka, sannan kuma ya samu miliyoyin kuɗi. Kuma sannan duk irin matsalan da ake fama da shi a ƙasar nan, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara ba zai taɓa fitowa ba ya ce ƙasar nan babu tsaro ba, a'a sai dai kowane lokaci ka ji ya ce akwai tsaro. To su abin da manyan ƙasar nan suke so kenan. Amma kuma kaga ashe sa a kwanakin baya 'yan bindigan suka yi maganin shi, inda suka sace mahaifiyarsa. A lokacin mutane da dama suka fito suka dinga nuna farin cikin su, lalle sun ji daɗi akan abin da aka yi mahaifiyar Rara, inda ko masoyansu suka nuna cewa lalle ba su ji daɗin wannan abu ba, domin kaddara ce kuma kowa za ta iya faɗa mishi. Inda wani lokaci a wannan lokacin da dama aka samu wanda suke fitowa suna kunna mawaƙin siyasa, inda suke cewa lalle arewa muna godiya, dan Allah dan annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Sunana SP Josephine Adeni ce PPRO ta FCT Command. A yau dai na kawo muku labarin wani press release da dan yi na releasing da safen nan, wanda muka kama wani notorious dan bindigan da ya dame mu mai suna Salisu Muhammad, shekara 20, kuma an san shi dai da Dogo Sale. Kowa ya san wannan Dogo Sale din nan. Dogo Sale nan yana da zafi, shi ba shi bane gang leader, amma shi yaron Boka Dogo, akwai wani Boka Dogo wanda shi dan bindiga ne, da ya recruiting yara, ya kakkama yara, ya recruiting yara kanana, ya ba su bindiga, suna nan suna kamin mutane, suna karbo kuɗi. To Dogo Boka
dai Allah ya taimaka mana shi mun kashe shi a shekaran baya wannan da ya wuce dinnan. To shi boka yana da dogo sale, yana da shirme da kuma wani ana kiran shi gudan. Su ukun nan su ne yan gang leaders. To shirme ma muna neman shi, gudan muna neman shi, da dogo sale Allah ya so mun samu information, mun samu labari inda dogo sale yake, muka je muka kama shi, amma ya ki kamuwa, yana nan yana ta harbe bindiga da yaran shi, har sun jima dan sandan mu wani inspector an ji mishi. To Allah ya taimake mu mun fi karfin su, muka kashe shi dogo sale. To kashe dogon sale mun ji daɗi sosai, da mun labarin da 'yan sanda suka ji cewa wai wannan dogo sale ya fi kowa zafi, duk har da ogan shi boka din nan ma shi ya fi shi zafi, kuma mugu ne a cikinsu. Shi yana kashe mutane sosai, kuma shi ma akwai wayansu yaran su da muka kwashe su kwanakin baya a lokacin da muka kama boka dogo din nan. Mun kwashe wasu yaran su kuma sun yi mana jawabi cewa ga yanda suke operating, kuma mutane nawa suka kama. Mutane da yawa suka kama a bangaren Kaduna, Abuja da kuma Niger. Sun kwashe mutane da yawa, sun karba miliyoyi a hannunsu. Domin security reason bana so in releasing hotunan su, domin mun sami confessional statement nasu a recording. To amma kun san cewa an hana 'yan sanda faredin mutane. To da mun saka confessional statement nasu nan ku ji labarin da bakin ku. To yanzu dai a takaice dai muna neman shi shirmen da gudan su ne suka rage da muke nema, kuma da yardan Allah mun samu information da zai taimaka mana mu same su, kuma za mu same su. Innan su ne suke damun mu a wannan hanya, kuma Allah ya kawo mun kashe su guda biyu a cikin guda biyun da su gang leaders da suke damun mu, dogo sale da kuma ogan shi dogo boka da kuma wayansu yaran shi. To wayannan guda biyu din nan muna bincike za mu same su. Muna kiran jama'a, in kuna da wani labari akan wani abu da zai taimake 'yan sanda, kar ku ji tsoro, da Allah ku kira 'yan sanda. A number da za ku kira na Abuja akwai wani information ko emergency, sai ku kira 0800 320 03913. DCL Hausa.